zaman ƙasa ne yake faruwa. Oyoyo, mutanen Lagos. Amma me yasa baka bari na ɗaukaka ba? Wai ɗaukaka? Allah dai ya sa baki fita ko ina. Ban fita ba. Aina na fita kai ma da ka ji mummunan labari. Amma wallahi dai na gaji. Wallahi na takura da yawa. Ka san ba na son zama waje ɗaya. Na saba zirga-zirga. Ai gara haka. Dan da kin fita, komai zai iya faruwa. Na gaji. To bari na kawo maka abinci. Don wuce, idan a gajiya nake, dawowar kenan. Na ma yi alƙawarin zan biyo in ganki shine dalilin da yasa. Shine gumbara ka shiga ga mutane ran ka gaji. Na yi mana jiya kawar yau abin da zan fara. Don haka, Allah ya kai mu gobe zan zo. Zagon ƙasa sirrin zuciya yau so na kai. Shi ke nan yanzu ka dawo daga tafiya ba za ka kwana. Za ka je gidan ajiya ba. Garki da akwai labari. Amma gobe in na dawo za mu fita sai mu tattauna. Amma fa ko minti 15 ba ka yi a cikin gidan nan. Malam Mubarak. Na san baka sani. Maru fa yakon kawo maka wannan. Maru nawa? Eh shi. Kai. Ce masa lagodi sosai. Ba maru fa yakon. Ka zan kwace. Sai dai in ƙara maka irinsu ko wa'inda suka fi su idan har kai min abin da nake so kan maka. Ni? Wani irin aiki ne kake so? Wannan ɗan wace ce? Sunanta Asiya. Ina so ka yi soyayya da ita. Dan na san irin ku, ko da Asiru kuna yi ne. Wannan wayar ba za ka ji daɗin yin chatting da ita ba. Dan haka ga wayar ta kamar ita. Akwai hotonta a ciki da kuma lambar ta. Duk sanda nake son magana da kai zan kira ka. Idan kuma ina son ganin ka, zan tafi da su inda kake. Lafiya ka zo ku koyar da ido suka ce ma'aiki. Uban ka maye. Kai uban ka dai maye, wannan shugaba ne. Dukkan alfaji. A rajiya na? Mai cin amana lamarinsa ba zai. Da iska. Ana zama ana iskarsa kullum a cikin gida.
Kai da waye kake magana ne a falon naga kaman ba kowa ne. Babu kowa. Wai ina gani na ne kwana biyu ban sashi a ido ba. Kullum ina nan ina waya. Ana nan ma na waya zanna ai waya daki. Ba amma haka kuma ana nan. Waye tambaye ka? Waye tambaye ka? Ya isa ka je ka? Alkawari alkawari. Ya isa je ka kawai. Alkawari. Haba sai ka ci. Jiya ya haɗu da Dr. Bala ya ce ya ganki a wani restaurant. Wa? Dr. Bala. Dr. Bala. Ai ni na yi mamaki ma wallahi. Eh ai da yake jiya na je gida. Wallahi a hanyar da zan taho. Sai na ga wani almajiri yana ta jin yunwa. Shine na shiga da shi restaurant din. Na siya mai abinci na zauna ya ci. Amma me yasa da ya gani bai mun magana ba? So, wallahi dai ni ma ban sani ba. Amma dai gaskiya ka gaya mai bai kyauta ba da ya gani bai mun magana ba. Ka gaya mai ban ji daɗi ba. Mai cin amana lamarinsa ba zai ga daidai ba. Sai na shigo. Ashe tana sauyawa hassali. Mutum nagari shi ake wa kyawawan zato. Zagon ƙasa sirrin zuciya yau so na kai waɗa waini. Kin koma kin gaji yadda ni na yanzu. To ko dai mu koma. Ah kai a bari ha ba. Dai aka samu wani. Wa alaikum salam. Zaman asali. Yadda ya ce mun tafi Farin. Wallahi har na shirya kaga zan tafi sai na duba na ga wasu kayan ka sun yi datti sai na tsaya na dan matsi maka su. Shi yasa ban tafi ba. Gaskiya na gode wa Allah da ya bani mata irin ki. Yanzu da kanki ka wanke ranka. Allah ya miki albarka. Amin ya Allah. Amin. To ni na ga bari ma in shiga sai in dan saki shiryawa sai in zo in raka ki. Wa a ka gaji ka je ka watsa ruwanka ka kwanta ka huta. Ni zan je sai na dawo. Ko ni kike ka dai zaki? Ba komai wallahi bibi kanka da mu. Lahu ta gajiya sai na dawo. Zagon ƙasa ne yake faruwa dan na saka kai cikin damuwa. Na biye wa halin zuciya mai sauna ta shiga damuwa. Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne. Ke daga wani gari kike? Rawar. Dama daga Zagaye kike? Nan Zagaye ai ba nisa. Ba damuwa, ki gama cin abincin sai ki a baki kuɗin mota sai ki tafi ko? Ma'aruf. Ya zai mu kada yarinya kuma a ce a yau za a sallame ta. A bari ta watsake mu ga jikinta tukunna. Idan ya so sai a sallame ta. To amma dai daga nan zuwa Zagaye dai tafiyar da bata wuce ta awa ɗaya ba. Ha ba da Allah, nera nawa ne zai kai ta Zagayen ba sai kai ta ba. Ma'aruf. Wallahi kana ji, a hanyata ta zuwa gida ne wani tsautsayi ya faru na kaɗe wannan baiwar Allah. To kuma yanzu mun kawo ta, to sai Ma'aruf yake ta cewa wai ta gama abin da take a maida ta gida. Mun kuma gashi mun kaɗe ta, ai ya kamata mu bari mu ga yanayin jikina ta sai mu sallame ta. Ya, ke kuma daga ina kike? To yanzu in kika ci abinci wanda kika yi sai ki sa a leda sai ki tafi da shi ko? Sai ki je can ki ci. A'a duk kusa duk ba haka za a yi ba. Wannan yarinyar ku bari hankalinki ya dawo ta samu natsuwa. Idan ta warware daga nan sai mu san me za mu yi a kanta. Kai kuma Ma'aruf ya haƙuri. Kyali ta ayyuka ga shi ɗan adam in yana cikin wani hali taimaka masa a kai.
Gaskiya. Ko kai a cika shi nan da buka gane. Ba damuwa. Ke kin samu abokin da wata za ta rinta. Haka ne kafin nan tawarware ne so sai mu ga inda za a yi ko? Ba dai a sauye da da mutukar sai. Allah ya kyauta. Tawa da madi. Yanzu ta gama ci ka ba ta kudin motar da tafi ko? Ah, dai ba ta dai zuwa gobe dai haka in ta dan murmure dai sai ta wuce. A yanzu kawai ta wuce. Zagon kasa ne yake faruwa, dan na saka kai cikin damuwa. Na biye wa halin zuciya, mai sauda ta shiga. Ba na zamani ba. Amma sai kun kici din baki a gidan mu ya kwana tako. Ai ke fushi nake yi ma dake. Yau kwananki hudu da shigowa gidan nan amma sai wuce kai mu magana. Mene miki? Ni kake ma tambaye me yasa? Kai ka manta da alƙawarin mu ne? Zagon kasa ne. Zagon kasa ne. To ni yanzu abin da kake shirin yi min ka kyauta kenan. Ki bi kitchen din da ka saka kana. To ni yanzu ma ta ina zan fara girki ni da ba abin da na iya. Maryam, dan Allah ki haƙuri. Na san zaki girki yau ne. Shi yasa na ce mata banda lafiya ba zan samu daman fita ba. Dan Allah dan Annabi an taimakawa zaki ki dan girka iya abin ki zaki iya girka zuwa gobe na miki alƙawarin zan fita zan je in siyo littafin da ake yin girki in yaso sai ki dinga kallo kina yin duk abin da ya kamata kin ji ma'aruf kenan Allah ya shirye ka daga ni sai yake sai dan kanin dakata mana malam abin mai haka da kai ba bimi da kai wani abu zai shiga tsakanin mu ba idan ma zaka karya alƙawari ai ba sai dai a kitchen ba malam sai ka bari in naje cikin daki sai ka biye ni to shikenan naji ba damuwa yanzu karfe nawa kike so zo idan na ban nan gurin kana shigo nan kaga bana nan zaka iya bi ni ba dai in sauri in wuce saboda Sadiya ta kusa dawo zagon kasani na miki lafiya zagon kasani mai cin amana lamarin sa ba zai ga daidai ba